duniyata, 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 a duniyata. Duniyata. Kaga dama shuka alkhairi, a duniya kaga dama shuko sharri, abinda ka shuka ran lahira za ka girba. Duniya ta, duniya ta, duniya ta, duniya ta. Kai kuma me kace ka saya kake kallanta baka daddalla mata mari ba don ubanka. Ba na dukan tsofaffi saboda tsofaffi suna samun kowa albarka, sai sa albarkar ta zauna. Oga, waya maganin mashi ne. Ba na ganin ta kwana biyu. Ko ta yi tsallake ne? A mashi ba ta yi tsallake ba. Yar amana za ki ce. Ai ta samu shugaban sojoji ta dan burma mai wuga wuya. To kuma sun bazama suna neman ta a gari. Shi yasa da dan ce ta dan gefe. Shine oga ko ka tura mu tare da ita? A ba ke kuma. Aike ina jin daɗin tafiya da ke wajen aiki. Ya za in bari ke gefe da ke bar ni kuma a nan wurin. Da wa zan tafi? Allah oga. Allah kuwa. Ai ko na aiki ma da zamu tafi gobe. Allah. Wallahi. To kuma kike cewa in barki. Ke ki tafi tare da mashi. Hawa. Oga kenan. A'a. Ka shirya insha Allah gobe zamu fita. Ba matsala. Ma gaskiya aikin babban aiki ne. Allah. Allah. Shi sa na gaya miki ina jin daɗin aiki da ke. Ai in ba ki ba aiki. Allah oga. Allah kuwa a bara buwayi. Ai aikin nan muna tare. Haka muke. Allah na ji daɗi oga. Ka shirya don zan wuce. Ku shirya da wuri dan Allah gobe sai a zo. Shi sa nake gaya miki in babu ke ba aiki. Duniyata, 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 a duniyata. A duniyata, a duniyata, a duniyata zan sai gida da 'yar mota. Ni duniyar ga wata rana dole zan barta. A duniyata, a duniyata, a duniyata. Ha, Lazoya kuma na ganka kai shiru haka. Me ya faru? Kai ba mata ba komai ba, ka zauna kai shiru. San wani abin da nake kallo yau da ina da kuɗi dukkan ku sai na cinye kuɗin da ke wajen. Da za ka bani aran 5,000 ka gani ka ga aiki da cikawa. Ha, ni in baka kuɗi? In baka kuɗi na? Ka yi caca? Allah ya kiyaye. Aro za ka bani aiki. Karewa ma kai har zan baka da riba. Kai! Kwarai? Ni ba zan baka rancen kuɗi ba. Ka bani rancen kuɗi ni nake da abin da zan baka. Me kake da shi? Na kuɗin da kake da shi? Ni nake da shi kuwa. Zo ka ci. To in haka ne zan baka. In dai 5,000 ne zan baka. To ba ni da gani. Zan baka. 5,000 za ka bani. 5,000 ko? Eh. Sun cika. Da kyau. Ya cika? Eh. 2,000 zami. 2,000? 2,000. To ware mana wasa.
General. Yawwa. Na cinye ku duka. Ya ci wasa. Ya ci wasa. To, 3,000. 3,000. 3,000. Za ka gani yanzu. Ga 3,000 na. Ware. Yawwa. Buga. Jacob. Na ci. To yanzu yaya? Ya batun kuɗi na. Ba ga kudin ka ya dawo wajen ka ba? Wace irin magana ce wannan? Haka muka yi da kai? To ka bani kuɗi ka ci ga dawo wajen ka yi. Ai caca ba ƙarya ba ce. Caca muka yi na cinye. Da haka lallai za ka bani kuɗi na. Ko kuma abin da ka faɗa min za ka bani. Ai haka muka yi da kai. Mu je gidan, mu je gidan. To tashi mu je. Duniyata, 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 na rasa yaya zane, ina cikin zillimi. Duniyata ta ɗauɗe, ina zan gano mai gaskiya. Duniyata, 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 duniyata. Labarin duniyata, labari mai haɗari. Yau gani nan cikin garari, kullum ina zallabi. Salma, mu je mana, ko daga nesa ne, ki nuna min gidan nan. Idan har in za ka iya hango kofar gidanmu daga nan, to wata rana kawai ganin ka zanya a kofar gidan. Kuma hakan zai iya ja min matsala. Haka ne, ba zan yi haka ba. Ko da na ga gidan insha Allah. A irin san da muke wa juna, hakan zai iya faruwa. Ka san idan soyayya ta ci karfin zuciya, komai za ka iya aikata shi kawai gani kake daidai ne. Sai wani kyau kake karawa Ahmad, menene sirrin? Dan sigarin da nake sha da dan wani sabuwa shine kika hana ni, shi yasa. Idan kin yayi yawa kuma ai sai wata ta nemi kwace mun kai. Kai sanin wace ce ita? Ai wallahi ba wanda ta yi sai kadai nake so. Allah ya To, ni bari mu ci. Salma, har zaki tafi ki ban dan Allah hiran ya ishe ki haka kenan. Nan da ya wuce kawai sai an ji. Shikenan Salma. Gani na. Duniyata, duniyata, na rasa yaya zane, ina cikin zillimi. Duniyata ta ɗauɗe, ina zan gano mai gaskiya. Duniyata, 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 duniyata. Labarin duniyata, labari mai haɗari. Yau gani nan cikin garari, kullum ina zallabi. Yawa, akwai bako na zo da shi na waje. Ki je ki same shi duk abin da ya faɗa miki kuma ki bi. Kina ji? Ina na a waje. Ba ni son kuskure. Duk abin da ya faɗa miki mar biyayya. Je ki.
ina cikin zillimi, duniya ta ɗauɗimi, ina zan gano mai gaskiya. Sani da zuwa baba. Yawwa. Babana ne ce in fito in same ka. Haka ne. Bai miki bayani ba ne? Ba na ka baki shirya ba ne. Shirya kuma? Bai faɗa miki kan cewa mun haɗu da shi gurin cacen mu ɗaya da shi ba. Na ranta mishi kuɗi 5,000 akan zai yi caca, in ya ci zai bani kuɗi na, in kuma an cinye shi zai haɗa ni da wata tsaleliyar budurwa. Gaskiya ka je ka same shi ku karasa domin ni ba inda zan je. Ka kuma tafiya ne. Yana da kin dawo? Na dawo gaskiya baba, ba zan yi biyayyen da ka sani. Me yasa a kawar dalili? Sabila da gaskiya ni abin da ka sani yi gaskiya ba zan iya yin shi. Kina ƴata ni na aife ki kice ba za ki min biyayya ba? Baba. Kin san cewa Allah zai iya kona ki akan rashin min biyayya? A'a baba, akwai umarnin da iyaye za su baka wanda idan baka yi ba Allah zai kona ka, amma wannan Allah ba zai kona na kai. Ye! Ba za ki ba kenan. Indo! Ki daina wannan kuka. Yadda gyalan kanki yake nan fari, haka nake so rayuwanki ya kasance fari. Kin ji ko? Da ikon Allah. Amma ki wannan. Na gode. Ki san me yasa na baki? Saboda ina so ki daina wannan halin ki na dauke-dauken nan. Kuma ki sa a ranki daga yau insha Allah kin daina. Kin ji ko? Da Allah ki natsu, kin san ina son ki ko? Amma insha Allah in ka dawo zan karasa maka labarin abin da ya faru tsakanina da shi. Na gode. Ba da shiga gida. Yawwa. Duniyata, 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 na rasa yaya zane, ina cikin zillimi, duniyata ta ɗauɗimi, ina zan gano mai gaskiya. Duniyata, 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 duniyata. Labarin duniyata. Mai mashin, na zubar da kuɗi ne da Allah, bari shiga gidan ɗauko ko? Ka ya guje da Allah. Salma, albishirin wato Salma, alkawarin da na miki zan cika miki yau ranar ta kai, shi yasa na zo na ce zan cika miki. Menene wannan Ahmad? Na ce miki waya. Duniya ta ɗauɗimi, ina zan gano mai gaskiya. A'a, ka bar shi kawai. Dan me Salma? Idan na karɓi wayannan na shiga da shi gida, mahaifina zai fara zargina. Ni kuma ba na son abin da zai haɗa ni da mahaifina. Ina so mu rabu da shi lafiya. Salma, shi sa kullum nake ƙara ƙaunarki a zuciyana, domin idan Allah ya bani dukkan abubuwan da nake bukata a wajen yata mace da nake so, kwalitin gaskiya na samu a wajenki.
to da dai wayan da ya baki so sanan menene yanzu ke so a zuciyarki da ya kamata in siya miki shi? ina so ka siya min ahalari. Allahu akbar. Gaskiya na samu matar da yau idan bana nan za ta min tarbiyyar 'ya'yana yadda addini ya kawo, saboda haka Allah na gode mu. Allah ya ƙara mu sanki a zuciyana sosai da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Na gode. Yanzu zan koma shago, dama abin da yasa na zo saboda alƙawarin nan da na tuwo miki da ki Salma. Ba na son filin da ke sha. Babu damuwa Salma. Kin je ki ce ina gaida mun dan Allah saboda kwana biyu wallahi ban samu zuwa. Duniyata na rasa yaya zane, ina cikin zillimi. Duniyata ta ɗauɗe, ina zan gano mai gaskiya. Haba Salma, bai kamata yarda nake binki da kyakkyawar manufa a ce ba kya mutunta ni ba. Me kuma na maka na rashin mutuntawa? Na farko, kin ki bani lokaci da yi soyayya da ke. Na biyu kuma, wannan ɗan iskan yaron Ahmad. Ina kallo kuɗa zai miƙa miki babbar waya. To ki sani, wani salon yaudara ne wannan wayar da ya baki don ya cimma wani burin shi a rayuwa. Tunaninka ne haka, amma ba tunanin Ahmad ba. Idan ma yaudara na zai yi, bana ɗaya daga cikin matan da abin duniya zai rufe su. Tunda kuka ci amanan abokinku, na san nima za ku ci ta. Kafin kai ku wajen Hajiya Bilkisu, sai mu kai da ƙa'ida da ku akan duk abin da ya zo muku za mu kashe mu raba. Da zaran kuɗin ya zo kuka ji daɗin kuɗin, sai kuka bar ni a gefe. Yanzu ba wannan ba, muna so ka haɗa mu da Hajiya Bilkisu ne don muna son magana da ita. Kar ku sake Hajiya Bilkisu ta gangu don kun ci amanata. Takardun gidan da kuka bata jabu ne. Wallahi masu kyau ne takardun. Ta ya kuka san masu kyau ne? A yadda muka tabbatar da takardun nan masu kyau ne, yadda muka ga hankalin Samir ya tashi. Inda a ce takardun nan ba masu kyau bane, a gaskiya bai taɓa daga hankalin shi haka ba. Wannan gaskiya ne. Lauyan da muka ɗauka domin ya tsaya mana ya kwato mana wannan gida na sun sani, shi ya tabbatar mana da haka. Ko zai muku ƙarya ne? To amma kai dakata. Tarihin Hajiya ba a taɓa damfaranta ba, amma ku kun zo har gida kun damfare ta kuma kun fita lafiya. Kuma abin da ya fi ɓata mata rai, kar ku yi tunanin kuɗin da ta baku ba shi ba ne. Ta yi ƙoƙarin ne ta tozarta wannan yaron, amma kuma hakan bai yi ba. Ni kaina kun ja min masifa. Albashi na da take biya na duk wata da ɗan abin da take bani aka rufe. Don haka abin da nake so ku gani, ku bari zan je in same ta. Idan hankalinta ya kwanta, ni kuma zan neme ku sai mu ci gaba. Allah shi ranka ya daɗe. Ba dangan muka yi abin nan ba, inda a ce da gangan ne, da ba za mu taɓa zuwa wannan gidan ba. Amma dan Allah ku yi haƙuri, ku ba mu dama, ku ji da me muka yi.
ko ba haka bane? Banna magana in sake maimaitawa, hakan shi za a yi.